Antyn Mata. Ai mutumina ka zo min hira kenan. Ka bari koyi na dan zo angon kunne rage ta angon kunne ma ka fade ma. Wallahi angon mun shiru ne ina ga ma. Amma da lokacin da nake da rayuwar Bauchi ne na ga ma. Ko ina kawai bai yau na ga ma lafiya lau ba. Dake ungon yayi shiru ko wani suna cikin gida. Na ma na gansa wajen haka je. To mutumina ai ga wata can tana zuwa ai. Kuma fa haka ne fa. To ya da ai. Kai kuwa bane fa. Ka san ni da mata fa yi hankali fa. Mu gwada mana. Je ka gwada sa. Je in gwada koyi wancan din ai ka san. Antyn Mata, ku taho mu ga Antyn Mata. Mata ji mana. ya kai ne. Ya ka shikatan banza ne ma. Kai da ma haka angon kun yace dama. Kai wallahi wannan zuwa yi. Ba wani zuwa. Ba irin wannan angon. Ba wani zuwa. Angon ya zuwa ka taura mai ƙarya zan. Angon ku yace ba wani karka sai mu ko. Antyn Mata, Dini Mataro, Antyn Mata.